me yasa dan Allah kina da mu kuma ki dinga tada hankali kina kuka? Dan Allah ki daina. Action! Action! wallahi kana takura mai sakkowa zai fareti a wurin nan. wallahi da zuwa yayin da sa dan sai training. Action! Babu Samira ba labaranta. Ba Samira ba labaranta. Ba san wane ne ya dauki Samira ba. Ta yaka kike ganin hankali na zai kwanta. Kin yi darzanki? Na yi da kai Ahmad. Ina so ki kwantar da hankalinki. Domin na ci alwashin cewa duk inda ƴar uwata take a wannan duniyar dole sai na fito da ita. Ko da ko gawarta ne. Bare ma ina da tabbacin cewa da ranta da lafiyarta ni Ahmad zan dawo da ita cikin gidan nan. Allah ya amince. Ni zan fita. Ina so ki mu addu'a. Allah ya bada sa'a. Wace irin masifa ce a ce a sace amarya ranar ɗaurin aurenta. Ina lillahi wa inna